Jama'a barkanku da warhaka ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Majalisar Dinkin Duniya ta yi gargadin cewa annobar cutar Korona ka iya jefa mutum miliyan 250 cikin tsananin yunwa. Yayin da watan azumi ke karatowa, gwamnatin Indonesia ta hana mutane balaguro zuwa ƙauyukansu domin hana yaduwar cutar Korona. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yawan mutanen da ke fama da yunwa a faɗin duniya ka iya ninkawa sau biyu sakamakon cutar annobar corona, yayin da yawancin al'ummar duniya ke kulle a gida. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙwayar cutar ka iya kasancewa bala'i ga miliyoyin jama'a, inda mutanen da ke fama da tsananin yunwa za su karu daga mutum miliyan 135 a bara zuwa fiye da mutum miliyan 250. A fadin duniya yawan mutanen da aka tabbatar sun kamu da COVID-19 yanzu sun kai mutum miliyan 2.5. Mutum sama da 171 ne aka san da cewar sun mutu ya zuwa yanzu. Har yanzu Afirka ta kudu ce ke kan gaba a nahiyar Afirka, inda take da mutum sama da 3,300 da suka harbu. Shugaban kasar Cyril Ramaphosa ya yi Allah wadai da zargin satar abinci da aka ce ana yi waɗanda aka tanada domin mabukata. Ya ce rahotannin abin kunya ne kuma masu tada hankali. Yana mai cewa duk wanda aka samu da hannu a ɓoyewa ko sayarwa ko kuma karkatar da abinci to za a hukunta shi. Waɗanda ke aiki a gaba-gaba wajen yaƙi da cutar a can sun ce mutane sun so makaguwa, sannan abubuwa na ƙara yin muni a kowace rana. Amma shugaban ƙasar ya kuma ce gwamnati za ta ƙara kyautatawa talakawa. Gwamnatin dai na aiki da wasu ƙungiyoyin agaji domin samar da abincin ga mabukata. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Ethiopia da Najeriya da Sudan da kuma Sudan ta Kudu su ne jerin sunayen kasashen da suke fama da karancin abinci mai muni, kuma yaduwar cutar corona ka iya sa abubuwa su ƙara yin muni, in ji rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya. Gabashin Afirka dai ya jima yana fuskantar tsananin karancin abinci dama can bayan farin da aka samu da kuma mamayar farin dango. Tuni dama yaƙi da rikicin tattalin arziki da canjin yanayi suka yi wa Sudan ta Kudu illa, sannan tana ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta a duniya. Ƙungiyoyin agaji sun ce tsarin kiwon lafiyar ƙasar ka iya rugurgujewa baki daya idan har cutar corona ta ƙara yaduwa cikin ƙasar. Ƙasar kuma na dogaro ne da tallafi daga ƙasashen waje. Ƙungiyoyin agaji dai yana tanadin abincin gaggawa da ruwa da magunguna a fadin ƙasar, yayin da suke shiryawa fuskantar mummunan yanayi. Ga dai abin da hukumar samar da abinci ta duniya a can ta ce game da halin da ake ciki. A duniyar nan ba inda ake fuskantar rashin abinci kamar a Sudan ta Kudu. Bara dole muka ciyar da mutane miliyan 5 saboda yaƙi da ambaliyar ruwa. A bana mun fuskanci bala'in fari, yanzu kuma ga annobar corona. To yayin da musulmi a duniya ke fuskantar watan Ramadana, miliyoyin mutane a Indonesia na shirye-shiryen yin balaguro zuwa ƙauyukansu domin haɗewa da yanwansu. Gwamnatin Indonesia dai ta haramta tururuwar mutanen zuwa gida. Sai dai mutane da dama tuni sun yi wannan tafiya, lamarin da ka iya sa cutar COVID-19 ta ƙara bazuwa a fadin ƙasar. Ga Badriya Tijjani Kalarawi da fasarar rahoton Resti Woro Yunia. Ramadan wata ne mai mahimmanci ga musulmi a duk faɗin duniya. Lokaci ne na ibada da kuma sada zumunta. A nan kasar Indonesia, a bisa wata al'ada da ake kira mudik, dubban mutane na komawa garuruwansu a lokacin. Amma a wannan shekarar, sanadiyar annobar cutar corona, gwamnatin kasar ta saka dokar hana tafiye-tafiye. A hukumance, dokar za ta fara aiki ne ranar Juma'a, wadda a cewar wasu ta zo a ƙurarren lokaci. Don haka a nan cikin birnin Jakarta, mutane kusan miliyan 1 tuni suka bar birnin zuwa ƙauyukansu. Kamar yadda ake gani, matafiya na amfani da takunkumi, sai dai kuma ba sa nisantar juna. Don haka abin tsoro shine mutane da yawa za su iya yada cutar zuwa yankunan karkara na ƙasar baki ɗaya. Ga Asi, komawa gida ya zo mata a sauƙaƙe, inda ta yi amfani da motar bas zuwa ƙauyensu da ke tsakiyar Java kafin dokar ta fara aiki.
Idan ban koma gida ba, zan yi baƙin ciki sosai. Tabbas ina jin tsoron kamuwa da cutar corona. A zahiri da a ce ina da zaɓi na zama a nan, to da na zauna. Amma iyayena da 'yan uwa sun ce lalle in dawo gida, don haka ya zama wajibi gare ni in koma gidan. Wannan a shekarar bara ne, inda akalla mutane miliyan 20 suka koma garuruwansu a lokacin azumin Ramadana. Idan har mutane suka ci gaba da koma garuruwansu a wannan makon, hakan zai haifar da matsala. Mutane za su yada kwayar cutar. Dokar ta hana tafiye-tafiye da shugaba Joko Widodo ya kafa a yau din nan ta biyo bayan matakin farko da gwamnatinsa ta ɗauka, inda kawai ake ba da shawara ga jama'a da kada su koma garuruwansu a wannan lokaci. Sai dai zuwa yanzu mutane da dama sun bijirewa gargaɗin, inda suke koma garuruwan nasu ta kowane hali. Amma masana kiwon lafiya na gargaɗin cewa matakin da suke ɗauka zai iya haifar da wani bala'i saboda rashin kayan gwaji da kuma ingantattun wuraren kiwon lafiya a yankunan karkara. Al'adar mudik da mutane ke bi don komawa garuruwansu za ta yi sanadiyar karuwar adadin marasa lafiya a asibiti da akalla 200,000 saboda yada cutar corona. A watan Ramadan ya kamata mu zama masu farin ciki, amma a maimakon haka wasu mu za su kasance ne a asibiti. Idan mutane suka yanke shawarar ci gaba da tafiye-tafiye a wannan mako, akwai haɗari matuƙa, kuma awa 48 da aka bayar kafin dokar hana tafiye-tafiyen ta soma aiki tabbas za ta haifar da ƙalubale babba. To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ɗaure mutane 10 a gidan yari bayan shiga wata mummunar zanga-zanga a Yamai, jamhuriyar Nijar. Mutanen na zanga-zangar adawa ne da matakan da aka ɗauka da nufin dakile annobar cutar corona, da suka hada da sanya dokar hana fita da daddare da kuma hana sallar jam'i. An kama mutum 108 baki daya saboda cinnawa tayoyi wuta da kuma lalata kayan gwamnati da kuma tada tarzoma. Shugaba Trump kuwa ya ce zai sa hannu kan wani umarni na dakatar da shigar baki cikin kasar na wucin gadi. Ya ce an ɗauki shawarar ce saboda annobar cutar corona domin a kare ayyukan Amurkawa. An kuma takaita tafiya sosai daga Turai da China, ko da yake hakan bai shafi mutanen da suke da bizar aiki ta wucin gadi ba, da ɗalibai da kuma 'yan kasuwa matafiya. To corona dai kwayar cuta ce da ba ta mutunta iyakoki, sannan tana yi wa mutanen da suka fi kowa rauni wato mummunar illa. Yayin da nahiyar ke ci gaba da fama da wannan cuta, wasu 'yan Afirka na nuna damuwa game da 'yan uwansu da ke kasashen waje, musamman ma a nahiyar Turai, inda ake da yawan waɗanda suka kamu da cutar da kuma mace-mace. Gwamnatin Birtaniya dai ta kaddamar da wani bincike game da ikirarin da wasu ke yi cewa mutanen da suka fito daga tsirarin al'ummomi a ƙasar su ne waɗanda cutar ta fi kamawa. Ko da yake baƙaƙen fata da kuma 'yan Asiya su ne kashi 14 cikin 100 na mutane a Ingila da kuma Wales. Wani bincike ya ce su ne kashi 34 cikin 100 na dukkanin marasa lafiyar da ke ɓangarorin bada kulawar gaggawa. Mafi yawancin Afirka baƙaƙen fata a Birtaniya na zaune ne a nan London, inda 'yan Najeriya da 'yan Ghana da 'yan Somalia su ne suka fi yawa a 'yan Afirka. Magajin garin London Sadiq Khan ya ce wannan wani al'amari ne da zai duba sosai. I'm really concerned about the disproportionate number of Black, Asian. Na da matuƙa kan yawan baƙaƙen fata 'yan asalin Asiya da sauran ƙabilu marasa rinjaye da ke mutuwa a Birtaniya saboda coronavirus. Idan ka dubi sakamakon rahoton, kashi 1 cikin 3 na waɗanda ke kwance a sashen kulawar gaggawa irin waɗannan al'ummomi ne. Haka ma kashi 68 bisa 100 na ma'aikatan lafiyar da suka rasu tun farko. Wannan abin damuwa ne sosai. To 'yan wasan Arsenal da kuma mai horar da 'yan wasan su Mikel Arteta sun amince da zaftare kashi 12.5 cikin 100 na albashin 'yan wasan saboda annobar coronavirus. UEFA za kuma ta bayar da bayanan wato shirin da take na kammala kakar 2019 zuwa 2020 ga dukkanin kasashen ta 55 da ke wasa a karkashin ta a wani taron da za a yi na bidiyo daga baya. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.